wai yana da kyau shi muridi da kanshi addade ya rinka zannawa nan ba da shi da kowa ba, daga shi sai zuciya ta yi, ya rinka ba nasu ita ya hankuri kuma ya rinka tilasta mata ta yi hankuri akan wagga rayuwa da ake ciki ta duniya, ba sai ta ji daɗin ta ba, ta koma ta bidi Allah. Saboda mi in ta yi hankuri an ka ce lahira to can wajen hutu yake. Kuma ko da ma ai Allah ya bamu misalin yadda rayuwar duniya take. Rayuwar duniya ba komai ce ba, kuma rayuwar duniya amfanin ta kawai shine a samu lahira da ita. Amma wanda bai sani ba ya bai mata to shikenan, ko da yana ganin kamar ya samu jin daɗin duniya, ya samu girman duniya, ya samu duk abin da yake so na duniya, to bai gano cewa ashe hasarar banza ce yayi sai ran da mutuwa ta zo mai. Sai gano ashe an yi ba a yi ba kenan. Kawai kamar wanda ya yi muhulkin yana cikin ni'ima ne, yana cikin jin daɗi. Kaga ina amfanin muhulkin, daga ya halka ya ga ashe cikin wahala yake, kaga ai shikenan an yi aikin banza ko. To haka nan kaga kamar can inda ayat da ka cewa ilmu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi ko. To kamar sala gaisin ajabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hudama wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kaga cikin ayar ga Allah ya ba mu shawara yadda mutum ya kamata ya ɗauki rayuwar duniya. Allah ya ce ilmu ku sani ya ku mutane annamal hayatud dunya, cewa ita ko yadda rayuwar duniya take to la'ibun wa lahawun, wasa ce kawai da shagalci. Kaga wasa shi jiki shi ka wasa, gaɓoɓin jikinka sai kawai kai ta abubuwan da zaka yi na wasa na jin daɗin rayuwarka. Kuma walahun da shagaltuwa, ita kuma zuciya ita ka shagaltuwa. Maimakon zuciyarka ta shagaltu da abubuwa masu amfaninta da abubuwa na Allah, sai ta shagaltu da wasu abubuwa can na banza. To haka nan rayuwar mutanen duniya take. Kuma wazinatun kawai shikenan sai ado. Mutum kullum abin da ya kaso shi dai ya ga ya samu kuɗi, ya ɗinka manya-manyan tufahi masu tsada, ya samu abubuwan hawa, ya yi duk dai abubuwa kawai na ƙawa da na ado, ya gina gida mai kyau, ya sai mota mai kyau, duk dai abubuwa na ƙawa shi ɗaya gaban mutum cikin duniya. Ko kuma sannan kuma tafahurin da kuma alfahari, mutum ya rinka alfahari ya gwada ma sauran mutane cewa yanzu ya yi ƙarfin su. In wani ya sai motar miliyan 10, kai da ka ga nan yanzu kai ka kai sai ka sai ta miliyan 100, kaga ka gwada mai cewa ashe shi ba ma kowa na ba, ashe shi talaka ma na ko. To kaga duk haka rayuwar duniya take, ai ta alfahari. Kaga bainakum mota kasurin, tsakaninku da juna ga wanga yayi abin da zai yi alfahari don ya gwada musu wani ya hisu. Haka nan kuma mota kasurin fil amwali wal auladi, da kuma kawai abin da aka gaban su shine kawai gasa kawai ta gwadin wadata cikin dukiyoyi da kuma ɗaya. Mutum in ya ga wadata ce ta isa ta kai, to sai kokarin ya kai ho bari yayi wani abu na gwadin cewa yanzu ya yi kowa dukiya, ko kuma mutum in yana ganin ya tara ɗaya sai ya ta alfahari da su. To duk dai haka rayuwar duniyar tamu take ko. To kaga shi na Allah ya ce, to kaga duk gashi Allah ya jero mana yadda ita rayuwar duniya take da kuma abubuwan da mutanen duniya sun ka samu gaba. Saboda duk su abubuwan da mutanen duniya sun ka samu gaba wa'in abubuwa. To shine Allah ya ce to duk yadda abun yake kamar sal gaisin, shi duk wagarar duniya gabaki ɗinta haka take tamkan misalin kamar girgije ne ko ruwan sama ne, ko kuma a ce tamkar shukka ce wadda take a ajabal kufara, wadda take shukka ta hito ta yi yabanya ta ba manoma shawa. Kaga in manomi ya shukka irin zuwa sati 2 ta hito ta yi girin ta yi kore ko shar, kaga ai shi manomi sai horin ciki da murna, yana ganin yanzu kan bana in Allah ya so arziki ya taho. To haka abin yake. Kaga wanda ya ce a ajabul kufara na batu sun mai hiju, wanda gashi nan ya banyata ta yi kyau ta ba manoma shawa, ana nan kuma sun mai hiju shikenan sai dai shukkan nan sai ta zo ta mutu, sai ta kekeshe. Kaga yan ta mutu ta kekeshe ba ta sai ko ina ba, to kaga an samu matsala. Shikenan fatarahu musfarran, sai kaga ta fara zama ta yi da girin take in tana lahiya sai ta dawo yellow ko. In shukka ta fara mutu sai ta kama dawowa ta yi yellow. Kaga daga ta yi yellow fa kaga hankalin manomi ya tashi, an yi hasara kenan. To ana nan kaga alamomin hasara sun fara bayyana kenan. Daga nan kuma shikenan sun mai kunu hudama, daga nan sai ta mutu gaba ɗaya ta koma kawai karmami, shikenan ta zama ganye, me aka cewa busasshen ganye ko, ta zama kamar harawa. To daga nan hasara ta tabbata kenan ko, shi manomin nan ya san ya gama hasara. To kamar haka rayuwar duniya take. Kaga yadda Allah ka ba mu misali kenan. Da farko mutum yana cikin farkon jin daɗin duniya sai ya kama ganin in komi ya mai daidai, sai ya kama ganin ai shi yanzu lahiya lau, ai shi komi ya yi daidai. To ana rayuwa ta fara miƙa, ko kuma Allah ya fara kawo wasu abubuwa jalaloli sun fara bayyana.
to ana nan daga rayuwa ta fara kai ƙarshe to sai hankali ya fara tashi sadda an ka kai ga inda babu mahita mutum ya fara hango bala'in da aka yi ana nan in ya mutu bisa ga wannan hali to shikenan suka ta mutu shikenan nafsu din ta rayu shi kuma ruhi ya mutu kwata-kwata daga nan sai a koma cikin azaba sai a koma cikin hadari ko to kaga haka na abu shine Allah ya ce to bil ahirati azabun shadidun su wanda sun ka tabbata cikin kahircin su har sun ka mutu haka nan to su azaba mai tsanani ta tabbata gare su ranar lahira haka nan kuma magfiratu minallahi su kuma wanda sun ka koma ma Allah su kuma za su samu gafara daga Allah wa ridwan da kuma za su samu da Allah ranar lahira kaga da ƙarshe dai Allah ya ce to abin da dai duk aka so mu gane cikin wa'anga isharori shine wamal hayatud dunya illa mata'ul gurur ita rayuwar duniya ba komai ce ba illa kawai jin daɗi ne na rudi duk jin daɗin da kaga kana yi duniya to rudi ɗaya ne saboda in yanzu an ce ka hi kowa kuɗi duniya to ashe duk rudi ne ba naka ne ba da kana mutuwa shikenan ba su kare ma unhwani ko misqal zarratin to ina ko sun ka zama naka kaga rudi ya tabbata in kana cikin wata lahiya duniya kana cikin wata wadata wani nishadi ko mina ne dai to ran da kan mutu duk sun kare sun yanke sai dai sai akin da kai na Allah shi ɗaya zai ma unhwani lahira kaga shi yasa kullum aka ce kamar muka bada misali kamar wannan kisar da aka ba wani ba Allah wanda yayi muhalkin yana cikin muhalki sai an ka kawo mai dinari 99 an ka bashi kyauta sai ce to a cika su 100 mana an ka ce 99 ce a gaskiya shi a cika su 100 suna ta garrama da wanda zai bashi 99 sai ɗaya holka dina holka ashe duk ba ma wai gaskiya na ba sai ma zai ruce ne ce to abin haka nan sai ji kamar mari ana iya dawo a gila ashe babu mu arzikin gaba ɗaya ashe mahalki ɗaya na to kamar haka nan yanzu duk wanda ya tara arzikin duniya yana ganin ya tara arzikin duniya to duk mahalki na ran da ya mutu yana mutuwa ina arzikin babu ko kace a baka ina ai shikenan kuma baka dawo duniya balle kai wani abu inda a ce za a bari wanda Allah ya dawo duniya ai da an ga ibada inna lillahi to ai shi bai yadda ko sakan guda ɗi ne ta gaban za saboda ya ga hoyar da gaskiya take to amma ko da ma shi ya imanin shine mutum yayi imani da abin da Allah ya ce tun kafin ya tafi saboda ai in ana bari a tai a dawo ai ba wannan yaqini na za a yi da shi kenan in ka ga abin da a cin ka samu yaqini